Fatsi dan Hajiya TV tashar al'umma ku danna mana like kana ku danna mana subscribe domin nishaɗantar da ku a koda yaushe. Wanzami ya zami jarfa sanyin nan sai ana haɗa da safa. Aljihu babu ranyo ka bugari kana doro da papa. Dan kuma ka yi papa yana nema bayan ka yi teɓa. Ni ban zaɓa in kwana da yunwa ba. Mun dawo Najeriya komai gwanin ban sha'awa da ni ban san rayuwar Najeriya ban san zama Najeriya. Ya za a yi gidanmu ne. Wallahi gida ne babu yanda za a yi sai haƙuri. Kin ga amma ina tunanin fa ba za mu daɗe ba mu ce sati biyu. Za mu je ko Dubai ko USA ina tunanin za mu je da yawan buɗe gidan. An na fi son Kin fi son USA ko? Ai duk yanda kika ce haka za a yi. Kin ga yanzu zan je in bincika ayyukan kamfanonin nan da ake yi. Ke ma ya aikin naki bai dai tsaya ba ko? A'a bai tsaya ba. Ya wanda kika ce zaki ba kyautar motocin nan? A dole sai an ba su ana First lady girman kujerar ki ne ai ke kai mutunci kina taimakon talaka yasa kike ƙara burge ni. Dole sai da Allah ki samu account ɗin ki zan samu koda 1 billion ne in ƙara samu sai ki dan yan harkokin gida da kuma inda za su zo neman abubuwa. to an gode. Gaskiya ne girman kujerar ki ne. No. Kai mana ruwa gida. Ka san mafarkin da nake zaka zo ka tada ni ka san inda nake. Na tafi na ban Najeriya ban ga maka dan tada ni ina bacci ba. Ki ga Ban gaya maka dan